Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labarin nan. Inda kuka ji cewa a cikin wannan series mai dogon zango a na wannan satin ne za a gabatar da season na 13 wato season na ƙarshen mako. Wanda a ciki ne za a nuna muku cewa yanda aka gabatar da ƙarar su Kilishi a wannan kotu da ta gabata. Wanda ake ce ana zargin Ismail da yunƙurin yi wa Sumayya sharri. Wanda hakan ya ja cewa har Kilishi ma wannan laifi ya shafa ba don komai ba illa ita ta ƙulla komai. To daga nan ne dai Baba Ɗan Audu shi ma ya tanadi hujjoji wanda in dai an je gaban kotu zai faɗa na cewar Kilishi ta neme shi daga baya da niyyar za ta ba shi naira miliyan 20 domin ya kashe wannan jariri da aka haifa a masarautar garin Gabas. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Wanda a washe garin ranar ne Kilishi ta rasa inda za ta sa kanta game da wannan abu da yake faruwa. Na ganin cewa an turowa da masarautar garin Gabas takardar shaidar cewa ya kamata a ce ɗan baran ɗin garin Gabas ya ziyarci wannan kira da kotu take masa har ma da Kilishin wanda Ismail ɗin ne ya ce har da ita aka haɗa wannan baki. To a ranar da za a gabatar da wannan shaidan ne dai Abba Galadima ya ɗan ji wani ɗar a ransa sabida zai haɗu da tsohuwar matar tasa wato Sumayya a wannan kotun, kuma shi fa har a yanzu bai daina son ta a cikin zuciyarsa ba. To bayan hakan ne dai ya yi yunƙurin ya kira mahaifinta wato Baba Rabe a waya domin ya gaya masa cewa a gobe ne za a zaman tattaunawa a kotu na ganin cewa an ci tare su Ismail kuma an ɗaure su a kotu na tsawon wata 6 ba don komai ba illa bisa canza result da suka yi na wannan dakta da ya gudanar da bincike wanda aka haɗa baki da ma'aikatansa na wajen aiki aka canza wannan result aka ce Sumayya ce ta yi sanadiyyar mutuwarta alhalin ba haka ba ne, bugun zuciya ne ya kashe ta. Wanda har a lokacin ne dai an ziyarci sojoji ko in ce 'yan sanda da dama domin su taro su Kilishi. Sabida ana gudun cewa in dai har aka kyale su haka za su samu hanya su gudu ba don komai ba illa suna so su kare mutuncinsu kuma suna gudun zuwa yari. To alƙalin dai bayan tura wannan takarda kuma masarautar garin Gabas ta amsa da wannan batu da take masa. Hakan ne yasa alƙalin yake gaya wa sarkin garin Gabas wato yaya ga Abba Galadima cewa shin ba wani taimako da za a yi game da wannan laifi da suka aikata sabida sun aikata babban laifi. Amma tunda yana ganin da alaƙa da su kuma da alaƙa da masarauta kuma duka 'yan masarauta ne suka aikata wannan laifi zai yi musu rangwame a bisa wannan hukunci da zai yanke musu a wannan kotu. To yayin da Abba Galadima wato mai mulkin masarautar garin Gabas ya amsa da cewa to duk da dai a ransa bai ji daɗin abin da alƙalin ya faɗa ba. Sabida waɗannan mutane biyu da Ismail da Kilishi sai suka jawo ɓaraka wannan masarauta. Ba don haka ba da tuni Sumayya tana zaune a gidan mijinta lafiya lau sai dai ƙaddara ta riga fata. Nan dai ya kashe waya ana jiran Allah ya kai mu gobe a yi zaman tattaunawa. Sai dai a ranar da aka zauna ana wannan tattaunawa a kotu ake ta tuhumar su Kilishi a bisa wannan laifi da suka aikata. Sai dai baban Sumayya ya yi kurum kawai shi sauraron wannan tuhuma da ake musu yake. Sabida ita ba a yanzu Kilishi ta kasa cewa komai, ta ƙi magana ta ƙi cewa komai. Face yawaye da yake fitowa a cikin idonta wato na nadama. To wannan kuka da take yi tana ganin cewa kotu za ta fasa aikata abin da ta yi niyya a kansu na doka ne ko kuma Abba Galadiman zai tausaya mata ya ce a musu rangwame ko kuma Sumayyan da suka aikata wannan laifi. Sai dai baban Sumayya kawai ya yi kurum sabida shi duk abin ma ya ɗaure masa kai. Sabida a ce duk waɗannan mutanen masarauta ne 'ya'yan masarauta amma a ce suna aikata wannan laifi. Sai dai Kilishi har a yanzu tsanar Sumayya bai fice daga ranta ba. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka,
ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mu ɗora. Kuma kar ku manta da yi mana a comment section domin jin ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta sharhin labari na. Kuma shin me kuke tunanin Baba Ɗan Audu zai gaya wa wannan alƙali na game da batun kuɗi da kilishi ta ce za ta ba shi na naira miliyan 20 domin ya kashe wannan jariri na Abba Galadima?